Antrasa, ƙungiyar kiwon lafiya wacce ta dogara da magungunan gargajiya, ƙarƙashin jagorancin Farfesa Uba Razak, ta shirya wani muhimmin taro wanda makasudin shi ne ƙulla wata yarjejeniya mai ƙarfi ko alaƙa da ƙungiyar asusun ƙasa wanda ke samarwa matasa aiki wato Fond National de l'Emploi. Ƙungiyar Antrasa ta yi amfani da wannan damar domin wayarwa jama'a kawunansu tare da nuna wa matasan muhimmancin magungunan gargajiyar kamar yadda shugaban ƙungiyar wato Farfesa Uba Razak ya ce. Kamar yadda muke ƙungiya da ƙungiya, a halin yanzu muna da goyon bayan gwamnati wajen yaƙar aljanu. Saboda a wancan lokacin wasu tsagerun mutane sun dagula ra'ayoyin jama'a, amma a yanzu albarkacin ƙungiya muna da goyon bayan ministan kiwon lafiya da kuma ministan ilimin kimiyya da ma ministan shari'a. Saboda haka domin gane cikakken mai maganin gargajiya zai yi kyau ku fara bincike a kansa domin tabbatar da cewar yana ɗauke da kati na ƙungiyar maganin gargajiya ta ƙasa. Dr. Numisi a cikin jawabinsa ya ce, Nahiyar Afirka nahiya ce wacce yawancin al'ummar cikinta ba ta yarda da maganin gargajiya ba, kuma ya ce sun tattauna da likitoci da dama inda suke tabbatar musu da cewar likitocin sun karanci lafiyar jikin ɗan adam ne kaɗai ba maganin gargajiya ba. Sannan ya yi amanna cewar akwai mutane da dama waɗanda suka tabbatar da ingancin aikinsu. A nasa ɓangare kuma, daraktan ƙungiyar asusun ƙasa da ke samarwa matasa aiki ya yi farin cikin haɗa kai da ƙungiyar Antrasa bayan ya gamsu da bayananta. Tuni da cewar taron yarjejeniyar ya zo daidai ne da lokacin da cutar COVID-19 ke ci kamar wutar daji a sassan duniya kawo yanzu. Sannan waɗannan matasan sun shaida cewar lafiya uwar jiki bayan sun ƙaddamar da tambayoyinsu ga ƙungiyar Antrasa.